ke ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ke ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ina maso ya jara muku wannan da ya kan ke za na jura wahalar zuwa garin nisa. Da an taba ki a jira ni da wakila sai na zo na ɗaukansa. Dubarin jiran ki daidan ki zo na kalle cikin gidar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da ra'a. ina maso ya gayan wannan ne ina maso ya nasa Allah sarki da ya gani ina yi nisa kan ba kiran da zan amsa. Kila su ganin mu kila su barin mu kawai rikicin da ne nisa. Ba batun da fasa ko za ce nan ba da rifansa. Tsarin wai ina maso ya jara wannan ya kawai zo ina ne ne yan uwa ba za ku mai ƙara ba na san ki so mataki ne. Ki ban da damuwa da zan mu ɗan idanu. Ga ki tafi da ki ke za ya damu kai. Ina za na yi abokin da na gane kina da tausayi. Dan yanzu na zama wayan matauci mai gidar gudun kwana. Na kwalle shi godiya nake da an arziki ina maso ya jara muku wannan ne Allah sarki Idan ba da ke gida ne zan saka zuciyar da bar yawon kowa da nasa amfani ke ce cikar ma'adai. Yau gane an ruwa kusa da kada so ki ce cikar Allah sarki mai da mafita kar da ki saba da bar taɓin kwana. Na ji na gani yadda nake sani ya fi ƙarfi na san a duniya da wanda ya fi jin da duka tunani. wai ina maso ya jara muku wannan ne sai ta zama wutar wanda ke cikin ta shi ne tura ma fa a wuri so na faranta rai da duni ya sa ka zama kamar sarki kuma rayuwa da so misali zaina kama da a mafarki samari bi hankuri idan har mun samu so mu sa sauki mata bi hankuri idan har mun samu so mu sa sauki masoyi yana da rana ne masoyi yana da rana ne